murja din lalacewar da ne bazan taɓa yadda ai kawalci na zuwa wajen wata fasika ya mace yau a duniya lalacewar duniya ta kai in rasa me zan aikata sai dai ai min kawalcin lesbian ubangiji Allah ya hane ni kuma duk abin da nake yi ina yin abu ne da mutumin da na tabbatar da yana da hankali ta ya za in zauna ina wasting time dina akan wa'anda na tabbatar ba su da hankali ba ni da wannan lokacin sannan ni duk inda nake farin ciki yana tare da ni ban san rayuwar bakin ciki ba ubangiji Allah wallahi komiki ya ta bazan taba mata fata ai mata kawalci zuwa gurin ya mace ba wa iyazu billahi sannan Allah kai ne mai cirewa dan adam haƙƙinsa a jikinka kuma a jikinsa sannan Allah yayi alƙawarin cewa muddin ka tauyewa wani haƙƙinsa ko kuma ka zalunci wani Allah kayi alƙawarin sakawa baya bawanka to dukka ya ubangiji bawan da ya tauyewa wani bawa haƙƙinsa Allah ka mishi sakayya kuma Allah ya bayyana gaskiya kuma zaluncin da kuka yi Allah subhanahu wataala baya bacci ai a jiki ake ganin mutsiyaci ai daga jiki ake gane cewa wani dan wahala ne shi ko yana jin daɗi ni ba in zan yi bidiyo ga hannuna kuma ga kafata dan dai gajeren wando ne a jiki na nuna ku kuwa ire-iren ku na rantse da Allah idan sun isa su iya ka musu kafarka ko hannunsu Allah ya tsina sannan ni idan zai abu dan na zagi Kano ni na zaga ni ta jiyo duk shegen da zai zagi cikin garin Kano ma'ana ya zagi Ibrahim